Wayo, Muje zuwa. Da na kuka masoyiyata tun da kin san ina tafi. Ko babu komai masoyiyata da so da kauna ba za na bar ki a baya ba. Wata rana na fito zani ofis na, ina sauri gashi mota na. Me wanki yayi min barna, sai ka kira a wayana na duba sai na gaba suna, kawai sai na latsa jan madanniya. Sau uku ana kirana sannan na daga kaina na ce bara na kira da kaina. Ɗagawar ta sai na ji zazzagar murya ta ƙauna, ashe wai budurwa ce ke nema na, sai ta katse kiran wayana. Na sake yunkurin kiran wayar da kaina, sai na ji an kashe ba damar ƙara kira da kaina. Na ɗaga wayata na kira abokina Shamsu Nasir Alale mai wake. Ya ce da ni ka zo za mu tattauna akan batun